ta kasuwanci to cryptocurrency ya halatta a musulunci. Me yasa nake kawo muku wannan bidiyoyi? Domin ku gane cewa harkar cryptocurrency ya halatta. Sai suka ce don ana amfani da cryptocurrency a money laundering, ba a amfani da bankuna a haɗa baki da su ma a money laundering, ya sa aikin banki ya haramta. Sannan in ka ce aka nema uwa uba shine ina ne cibiyar cin riba a iya sanin mu? Bankuna ba shi ne cibiyar cin riba ba, to ya sa harkar bankuna gaba ɗaya ya haramta? Ba zai haramta ba, saboda dole ne a ci gaba da yin amfani da shi. Yanzu bankunan musulunci da ake budewa, inda a ce ya haramta a yi banki kwata-kwata saboda ana cin riba, da su ma sai a ce haramun ne. Amma wanda zai yi haram shine nasa haram, wanda zai yi halal ba. Don haka wanda zai yi amfani da cryptocurrency akan abin da ya halatta shi ma ya halatta, kamar yadda wanda zai yi amfani da banki a tsarin da ya halatta shi ma ya halatta. Jama'a an fahimta? Akwai wani dalili da ya rage daga cikin dalilan waɗanda suka ce haramun? To waɗannan sun bada nasu, sannan kuma sun dawo kan dalilan waɗannan duka sun bada amsa a kai. Don haka sai suka tsaya akan cewa cryptocurrency ya halatta. Liman bai ra'ayinka, ni zan yi amfani da ra'ayinka. Kai kana tare da suwa ga ta mala, to liman ya ce ya halatta, kuma kun ce ya halatta. Wannan shine argument ɗin da malamai suka yi dangane da cryptocurrency, kuma gaskiyar zance shine in ka dubi ta fuskar dalili da kuma la'akari da yadda tsarin zamani yake tafiya, shari'ar musulunci kuma tana da maturity, wato kasancewa tana daidai da kowane zamani da duk abin da yake cikinsa, da kuma batun cewa ita shari'a tana da sa ido akan abu, don ta ce ya halatta ba ta sake wa mutum abu ba sai ta rinka ce amma fa banda kaza, tana regulating. In dai za a bi ka'idoji na shari'a kuma a bi ka'idoji da suka halatta na hanyar hada-hada ta kasuwanci, to cryptocurrency ya halatta a musulunci.